na'am. Inda to baka ban amsa ba, ni abin da nake tambaya yanzu, dan wasan kwaikwayo ne yake faɗa, shaidan ne yake faɗa, arne ne yake faɗa, waye yake faɗa? Kawai ni abin da nake so, wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala, me bahaushe yake nufi da ita? Yana nufin, a saurara, yana nufin idan ka riƙe Allah ba wahala, haka ne? To ga wani ya ce akwai gyara ko? Na'am. To yanzu wani abu ne na biyu, ku saurara. Mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar. Kuna fahimta na? Dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a, sai kuma suka ƙirƙiri kalmar, suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan magana ne guda biyu. Yanzu mu ɗauki ma'anar kalmar daban, amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban. Yanzu misali, idan mutum ya zo zai hau tirela daga nan zai tafi Lagos, da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala, sai ya hau ya tafi, ya saba wa Allah? Ya yi kuskure? To ni abin da na ce, a fahimta ta, in dai ma'anar kalmar aka duba, in bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala, to wannan kalmar ba laifi bane mutum dan ya faɗe ta, ya ce in akwai Allah ba wahala. Ai kwarai kuwa, za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu. Amma ku fahimce ni fa, saboda lokaci ne na fassara da juya. Yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta, a je a jona ta akan abin da waɗannan mutane suke. To zan ƙara yin bayani. Shi bari gama malam. shi dan uwa anan da ya taliki, ransa yana ɓace yake faɗa, ya ce malam, mutanen nan ko wanda suke amfani da wannan kalmar, sai mutum ya zo zai aikata aiki mara kyau, sai ya yi amfani da wannan kalmar, kaga saban Allah sai nuna muku ai tunda dai akwai Allah ai ba wahala, ko yayi barnan ma ai Allah gafurur rahim ne, mai hada Allah zai yafe mai. Kamar ana isgilanci ne da wannan kalma, ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same, bari a aikata aiki na barna. To a nan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci, ya zama haramun, isgilanci ne ma addini. Kamar yanzu misali, mutum sai ya zo ya shiga zai je zina, misali na faɗa, zai yi zina, sai ce a inda rabbana ba wahala, inda akwai Allah ya ba komai. Ina fata ana fahimta. Wannan ya faru a kaina kwanaki, hakuri akram kallah, yanzu zan baka dama. Wani bawan Allah ya kira ni daga wata ƙasa, ya ce malam ka taimaka min da addu'a, ga yarinya ta gagare ni. Yarinya ce yar shekara 16-17. Me ya faru? Ya ce ba ta kwana a gida. Sai ce sati biyu ba ta gida. Na ce nemo ta ka kawo min ita mu haɗin mata wazi. Ya je sai bayan sati biyu ya samo ta, ya ce malam gata. Na ce me take? Ya ce wallahi malam ka ganta karama da ita, amma tana yawo da samari, tana kwana da samari, kuma tana zina, kuma ba abin da ta fi so irin gidan ruwa da kulob. Na tambaye ta, na ce haka ne? Ta ce malam haka ne. Na ce yanzu kina zuwa gidan rawa, kina zuwa kina kwana da maza? Ta ce haka ne. Na ce to me yasa kike haka, ke baki san Allah ya haramta ba? Ta ce na sani. Ta ce ai Allah mai yafiya ne. Haka ta gaya mu. Kaga ta yadda Allah mai yafiya ne, tana sane da Allah mai yafiya ne, take zuwa take keta dokar ubangiji. Wannan ba daidai bane, wannan kuskure ne. So ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar. Idan mutum ya yi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau,
wannan ya dada tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa, kuma duk wanda ya dogara gare shi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Amma ba wai mutum yayi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba, ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala, yayi kaza kaza inda rabbana ba wahala, wannan ba daidai bane, kuskure ne, kamar akwai izgilanci ma addini. Amma ga akramaka Allah nan shi ma zai faɗi nasa lissafi, nawa daban nasa daban, sai ku zaba. Na mala alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda ya yi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba, ko yake yin amfani da ita don ya cimma burinsa, kuma burinsa ba na gaskiya ba ne, ya yi haƙuri. Mu kallon kalmar gami kamar inda malam ya faɗa, in ka kalli kalmar gabaki ɗayanta tauhidi ce ma, wallahi tauhidi ce. Na'am, kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah. Ko ka san akwai wanda zai dauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili kuma tsiya zai yi? Na'am, la haula wala quwwata illa billah. Ina cikin yin iskancinsa zai ce la haula wala quwwata illa billah. To kaga ba za ka iya cewa tin shi la haula wala quwwatansa ba ita ce irin taka ba, tare da cewa wannan kalmar ɗaya ce. Malam dakta ya yi bayanin duk abin da ya kamata a yi. Mu za mu yi amfani da ita akan tauhidinmu, inda rabbana ba wahala, ma'anata ma la ilaha illallah. To shi kenan ya ce duk da haka tun da wannan ne yake faɗa ba za mu yi ba. Kafirai wato Yahudawa suna barin gemu, suna barin abu da sauransu a yanzu. Wani ya taɓa zuwa yanzu na ce ai yana barin, yanzu arna suke barin gemu, kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu, kuma an ce a saba musu. Yanzu ya zami? Kaga ai wannan kalmatu haqqin urida bihal batil. To kenan ina so cewa shikenan tunda haka ne sabawa Yahuda ka ringa askewa? To ko ya dangana da wanda abu ne, ko ma me ya faɗa, ko waye ya je ya faɗa duk abin da zai faɗa. Amma dai mu inda rabbana ba wahala, ma kyakkyawa ce, magana ce kyakkyawa. Mun san me rabbana Allah, me ma na ba wahala, la haula wala quwwata shine fa inna rabbana ba wahala. To ya zami mu ce tunda wanne yake amfani da ita mu fasa ta? Malam yayi bayanin komai, ni sharhi ne kawai. Allah saka da alkhairi, karmakallah. Malam Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi.